Yau kai ne haka da rana? Wajen ka nan, wajen ka nan. To Allah sa da lafiya. Lafiya lau. Na kai labari. Me faru? Neman ka ne. Haba kai da wurjaje haka da rana tsaka? Ka san wani abu? A Ka san me yasa nake neman ka? ha sai ka faɗa shehu. Wallahi aure nake so na ƙara. Aure kuma? Eh. To in ce dai ko lafiya. Lafiya lau. To amma babbar damuwa shine mai ɗakin nan ina tunanin kamar ba za ta yadda ba. Ita mai ɗakin naka kenan. Eh, ba za ta yadda ba. Shi yasa na ce to na san ka kai ai mai mutane da yawa ne. Ya wallahi kuwa. Yawa yanzu ya za a yi a kai ni wajen wani ya dan samu wani abu wanda zan mata wanda za ta bari a auren nan shine kawai abin da ya kawo. Idan na fahimce ka kana nufin malamin tsubu ko kuma wani boka. Yawwa dan gari, yawwa dan gari abinda nake nufi kenan. To kwaran shehu ka faɗo. Gane. Shehu wannan zamanin da kake ji da gani ka saki boka ka saki wani malami mai tsubu ka kama Allah. Ka koma gida ka samu mai ɗakin ka ku zo na ku daidaita. Za ka fahimce ta za ta fahimce ka duk abin da kake ganin za ka same shi da wahala a sauka gidan ka same shehu haba shehu. Kai kana ganin hakan zai fi? Wannan na kama kawai wuce gida kawai ka je ka samu iyalinka ku je. Ka tabbata? Ba shehu ka je kawai shehu. Ni na aikin ma da nake din na bi na gaji ni na mai gida. To yanzu kana nufin je in same ka je ka samu iyalinka ku daidaita. Wannan ni zan biye wa sha ba damuwa bari in je in gwada. Alaikum. Wa alaikum assalam. Kai gaskiya abokina ban taba sanin kai masoyina bane sai yau. Allah malam shehu. Saboda abin da ka gaya min na je na gwada gaba ɗaya matan nan ta yadda da in yi auren nan ba ni da matsala da ita. Ta yadda? Ta yadda. Ta amince min in yi auren nan. To malam shehu ai mantawa ne. Bayan tafiyan ka ban faɗa ma ba. Ina jin. Wallahi tallahi ka ba an kalimata ba mun yadda bane. Domin mai ɗaki na ta mun irin wani abubuwan da dama. Saboda haka yanzu zan baka shawara. Ka dan samu wani abin ka dan je dan wajen dan malaman nan sai. A'a ba wannan magana. Ta amince ni yanzu ko me ta faɗa haka za a yi. A'a shehu. Kai fa ka bani shawaran nan fa. To shi ke tunda ka da haka jira ni minti daya. Ina jiran. A'a ka bani shawara kuma yanzu ka dawo ka canza shawara to ba zai yiwu ba. Ina shehu yake? Gani nan. Ba dai ka da mataka ba? Yadda ka ji din nan. To gabar shi. Kaga wannan abin? Ba komai bane a cikin face bawon rake da yan abiba ta abiba daidai a ciki. Yanzu ka koma gida ka je ka bata. Ka je ka ce ta samu guri mai kyau ta rataye maka shi. Idan ya fado ƙasa to ba magana. Ka ce mata wannan abu inda bai fado bai na rataye a saman nan. To za ku yi arziki, za ku yi kuɗi. Za ka siya mata gida, za ka siya mata mota, za ka kai ta umara, za ka kai ta ajira, kai iyayenta. Sai ka batta. Daga baya sai ka dawo sai ka ce mata amarya da za ka aura ma za ka gina mata mota gida da duk abin da ka gaya mata da farkon nan ka ga me zai faru. Za ka zo amma ni na yarda da mata kana ganin hakan zai yi. Ka je ka gwada malam shehu. Ka tabbata? Ina wajen aiki na ka dawo ka same ni. Ha wannan ma jarabawa ma wannan ai ta cinye ta gama. To shi kenan za ka dawo. Assalamu alaikum. Uwar gida. Kina nan kina wanki? Hai uwar gida na dawo. Kin ga nan ina wani dariya ina annashuwa ko? To akwai albishir mai karfi. Kin san me ya faru? Habawa. To ina gaya miki ina fitata da kika ga nayi. To zuwa ne na je na samu abokina muka tafi wajen wani malami. To kin san an ce da ma dare ɗaya Allah ka yi bature ko? Fita na je na samu abokina. Muka tafi wajen wani malami a gaban magani wani sa'a. Ina mai tabbatar miki barki. Yo bari nuna miki. Duba ki gani. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Wannan shine yanke talauci. Sunan shi kenan. Eh, yanke talauci haka aka ce mana. Wannan idan kika riri tashi kar ki bari ya sauka kasa ko dis. Kai ya taba kana ba zai yi. Ki rataye shi ki ajiye saboda haka insha Allah mu da talauci to ina mai tabbatar miki. Zan sai miki mota, zan sai miki jirgi, zan sai miki talatalo, kai har da dawisu.
in saya wa maman ku mota, saya wa baban ku mota, hajji, umara, duka kowa zai ya tafi da ke da wallahi mai gida kai abu. To saboda haka abin da nake so da ke aje wannan da kyau kai ki yadda ya sauka kasa. Kake yadda ya sauka kasa. Yawwa, kake yadda ya sauka kasa. Ba san bari ya taba kasa ba ina. Kin ji fa ina ga ya miki ba. Yawwa bari in je in dawo yanzu ina zuwa. Ya zai in bari ya taba kasa. Ya taba kasa kuma shikenan mu ba zuwa umara. Wallahi ba zai yi ba wurin rataye shi kafin in gama wanki. Allah mai iko. Assalamu alaikum. Hai, wayo. Ai hanna kai kofar gida sai na tuna da wani abu albishir ma kuma. Kuma dai. Albishir shi ma albishir ne a gare ki ai. Kin manta ina auren nan da nace zan ƙara. Yawwa to shine na tuna. Kin ga ita ma zan saya mata mota. Amaryar ba in siya wa mamanta mota in kai ta haji sannan in abun nan ko ya kika gani ya na gani kamar yaya malam dan maza ban fa gane ba me kake nufi ne ita amarya idan muka yi magana da ke a'a ba wannan zancen yanzu kuma ai kafin mu samu wannan ne yanzu kuma tunda arziki ya zo Allah ya kawo mana shi har gida to batun aure ta kare billahi lazi ban yadda ba idan ko kaki billahi lazi kai da arzikin kunya hannun riga wallahi ba dai arzikin da wannan ake takama ba to wallahi tallahi zan ya galgala shi ka mutu ba kai arzikin ba da ni da kai mu zauna a cikin talauci har ƙarshen rayuwa kamar kishiya zan mutu fa in kika wallahi ne wallahi sai na tsince shi gaya sai dai ka mutu ba kai ba arziki kuma ko mu zauna a cikin talauci haka nan kawai makirci haka nan a zo a ce ma mutum wai sai an yi wani aure ba auren da za a yi amma wannan gayan ya gaya ye yanzu da haidai mutu kenan